Hukumar 'yan sanda ta ƙasar Nijar ta fitar da sanarwar gargaɗi kan sabuwar damfara ta intanet. Hukumar 'yan sanda ta ƙasar Nijar ta gargaɗi jama'a kan wata sabuwar hanyar damfara da ake yi ta shafukan sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp da Telegram. Masu damfara na yaudarar mutane ne da sunan tallace-tallace, aikin ƙarya ko zuba jari mai riba. A cewar sanarwar, bayan mutum ya shiga irin waɗannan hanyoyi, ana jawo shi ya saka kuɗi a wasu ayyuka na bogi. Da farko ana iya maida mashi kuɗi ƙanana waɗanda ya fara sanyawa domin ya ƙara yarda, daga baya sai a karɓi kuɗin shi masu tarin yawa ba tare da an maida mashi ba. Hukumar ta kuma bayyana cewa ana wanke kuɗaɗen da aka samu ta hanyar kiriptimoni tare da amfani da katin sim da asusun kuɗi na wasu mutane. Saboda haka, hukumar ta buƙaci masu amfani da intanet da su yi taka tsantsan tare da kai rahoto ga hukumomi duk lokacin da suka ga irin waɗannan hanyoyi na damfara. Muna fatan Allah ya kare al'ummarmu na musulmi baki ɗaya. Allah kuma ya ba jami'an tsaronmu ƙarfin gwiwa tare da yin nasara a kowane lokaci. Ƙarshen wannan takaitaccen bayani kenan. Ku tarbe mu zuwa anjima domin jin irin nasarorin da jami'an tsaron ƙasar Nijar suke samu a cikin 'yan kwanakin nan, insha Allah. A daidai karfe 6. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Amma kamin nan, idan wani ne zuwa ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya.